kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyo mu na yau zai muku bayani ne akan abu mai muhimmanci, kuma duk wani dan adam gaskiya idan dai yana WhatsApp ko kuma dai kana wani abu ya kamata ka san wannan sirrin. To idan dai har kana WhatsApp, ka tabbatar kana WhatsApp, to ya kamata ka kalli farkon bidiyo nan daga farkon shi har karshen shi. To ba komai bane illa disappearing messages. To kamar da farko yanzu haka ka shigo cikin WhatsApp naka, sai ni yanzu alal misali in ce ma kamar ga abokaina dai da yawa, so bari in gwada kamar akan Abdul Check wannan. Yanzu sai na shiga kan Abdul Check, gashi mun yi chatting da shi, to yanzu ina so duk chatting din da muka yi da Abdul Check tana gogewa. To yanzu ya zan yi, alal misali yanzu in za ka tura wani hoto ne ba ka so kowa ya gani, ka tura mai hoton, to nan da minti 2-3 zai gogu, ko kuma dai ya ne duk yadda dai kake so ka yi. So akwai kala-kala. So da farko za ka zo ka shigo nan ne haka, in ka shiga cikin abin nan na mutum za ka shigo nan wajen. Idan ka shigo za ka zo nan kasa, idan ka zo za ka kalla inda aka yi disappearing messages, sai ka danna wannan wajen. Idan ka danna gashi nan off ne, yana kan off ne, to idan ka sashi akan wannan on din kai back, to chatting naka da Abdul Check, duk wanda kuka chatting da shi na wanda duk ka sa mai disappearing messages wannan, so yanzu kamar ni kaga chatting na da Abdul Check, kowane chatting din da muka zai dinga goguwa ne bayan sati. Kowane chatting din da muka zai gogu ne bayan sati. Ya danganta ne. So mun gode da Allah. Idan yau ne farkon zuwa ka, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.